Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. 'Yan daba sun farmaki ayarin ɗan takarar sanata ta Kano ta tsakiya a inuwar APC. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Wasu 'yan daba da ba a gano ko suwaye ba sun farmaki ayarin tawagar kamfen ɗin ɗan takarar sanata ta tsakiya Kano ta tsakiya a inuwar APC. A wata sanarwa da hadiminsa ya fitar yau Lahadi ya ce akalla magoya baya 17 maharan suka jikkata suna kwance a asibiti. Bayanai sun nuna cewa lamarin ya faru ne yayin da AA Zaura ya kai ziyarar ta'aziyar ƙauyen Gayawa. Dan takarar sanatan Kano ta tsakiya a inuwar APC Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya tsallake rijiya da baya yayin da wasu 'yan daba suka farmaki ayarin kamfen ɗinsa. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar lokacin da AA Zaura ya kai ziyarar ta'aziyya a ƙauyen Gayawa a ƙaramar hukumar Ngogo. An ce 'yan daban sun kai wa ayarinsa farmaki ne a kusa da gadar katako da ke Rimin Kebe, bodar kananan hukumomin Nasarawa da Ungogo a hanyarsa ta dawowa. Mai taimakawa dan takarar ta fannin yada labarai Ibrahim Mu'azzam ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya rabawa manewa labarai a ranar Lahadi da ta gabata. Mu'azzam ya ce akalla magoya baya 17 ne suka ji raunuka a harin, kuma yanzu haka suna kwance a asibitin Murtala Muhammad suna karɓar magani. Mu'azzam ya ƙara da cewa ɗan takarar sanatan APC a Kano ta tsakiya ya yi Allah wadai da harin waɗannan yanzu da ba a gano masu hannu ba, kuma ya nemi masoyansa da su kwantar da hankula. A cewarsa, a binciken da aka yi kan barnar da maharan suka tafka, an gano mutane 17 ne suka sami ƙarami ko babban rauni. Masu manyan rauni na kwance a asibitin Murtala Muhammad. Zaura ya tabbatarwa waɗannan lamarin ya shafa cewa za a ba su kulawa da ta dace, kuma za mu ɗauki matakin doka kan maharan, kuma ina ba ku tabbacin za mu ɗanɗana kudarsu. A halin yanzu darakta janar na kwamitin yakin neman zaben AA Zaura Yahaya Adamu ya rubuta takardar korafi zuwa ga kwamishinan 'yan sanda a Kano. Ya kuma buƙaci hukumomin tsaro da su gudanar da aikin bincike kan harin da zakulo masu hannu domin su girbi abin da suka shuka, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rahoto. Da aka tuntube shi, kakakin hukumar 'yan sanda jihar SP Abdullahi Haruna ya ce a halin yanzu yana ƙoƙarin gano wurin da lamarin ya auku. A wani labarin kuma, ɗan majalisar tarayya na jam'iyyar ADC daga Kogi ya ayyana goyon bayansa ga ɗan takarar shugaban ƙasa na APC. Ɗan majalisar ya ce bai damu ba duk abin da za a ce ba, amma Tinubu ya nuna wa duniya zai iya idan aka duba abin da ya yi a jihar ta Lagos. To jama'a, duka na muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha, kada ku manta idan kun kalla ko kun saurara ku mana subscribe kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.